Barkokinku da warhaka abokaina, ina gaishe ku da ko'ina da ko'ina duk wanda yake saurara ta tasha ta sabuwa ce. Ina Hausa, ina Turanci yadda dai kuka lura ina Faransanci. Amma a nan Abuja nake, mutane suna tambaya ta wai Abuja ya take, ya mutane suke rayuwa. Na ce to yau bari na nuna muku. Na yi bidiyo rankatakaf nuna ma kowa da kowa 'yan duniya su sha kallo. To dai ga gidan da nake shine nake dan hoto nan ina dan nuna muku. Bana yarda ba dan nuna muku cikin ɗakuna, babu daɗi irin wannan. Amma dai ga hinan kun gani na dan hito na dan ɗauka ga can ɗaki na ina dan nuna muku. So dai ga irin gidan kuma guri ne cikin estate ne, babban estate a Gwarinpa wanda suka san Abuja. To wannan estate dai gaskiya kun san Abuja gurin masu kuɗi ne, wurin manyan mutane. Ka san ai ba wasa ba. To ga nan dai na hito na dan haska muku 'yan duniya. Na ce to ga nan dai zan nuna muku komi da komi, so ba tare da na bata muku lokaci ba sai ku sha kallo. Ga nan duk na bi tituna ko'ina da ko'ina kamar jarabar duniya wallahi, amma an sa ni ba. To ga nan dai ku sha kallo da banzar ku. Na shawo rana ma amma ku daure ku kalla. Na gode. Jama'a, gado sai dan gado, gobar gida ta bashi. Na san ɗiyan askarawa za su ce kai gurin nan fa yayi. To kai ya aka kake rayuwa cikin gurin nan? To haya nike abokina, ni ma ka san ba gida ba gare ni cikin wannan guri. Wannan gurin manyan ɗiyan Abuja ne, ni wanda na zo daga waje ina wannan guri. Na ga wani na tambaya. To wuri dai ga nan Abuja gari, babban birni. Kuna ji ana faɗa ai ba ni na farko ba ni na ƙarshe ba. Gidajen manya ne nan duka, wasan aikinsu mu dai ganin su muke. Gashi nan estate ne guda, na san an gina ne mutane suna sassaya saboda gidajen duka iri guda. Ba yanda kake so bane za ka yi gini cikin gurin nan. Duka gidajen iri guda ne, na kamfani ne. In ka zo za ka saya ko kai haya, duka ga su nan yanda ka ga dama. Nan ne masu kuɗin Abuja suke ɓoɓɓoyewa. Akwai manya-manyan area na lalle masu kuɗi kamar Maitama, kamar Wuse, duka wannan su ma za mu yi bidiyo tana yiwa a kansu. Amma dai nan gani inda nake nuna muku. So ku yaba, ku sa mani like an kun yaba bidiyo. Na gode. Dawakin dosa kama suka tara, mace mai waya ta ma dosa. To wannan plaza ce ta cikin estate ɗin
saboda ba sai ka hita ba, duk wani abu da kake nema dai na kusa-kusa akwai supermarket, akwai wurin pharmacy, akwai dai harkar duk dai wani abu da ya ci maka wani, har da wurin aski, wurin abubuwa dai daban-daban dai na kusa-kusa wanda ba sai ka hita ba waje. Zan je ciki yanzu zan sayi wani abu, bari na ɗan nuna muku. Gani nan dai na surmiyo. Kuna gani dai shaguna ga su nan ba ɗaya ba biyu ba, duk wani abu dai da kake so ba sai ka je kasuwa nesa ba. Saboda nan kasuwa ba yanda kake so ba za ta ci. Na shigo supermarket ɗin, kun gani ko? To, na zan sayi wani abu dai duk na nuna muku. Na sayo gani na har na hita ma. To, ku yaba dai duk dai don na nuna muku ne na shiga, ku gani yadda mutane 'yan Abuja suke rayuwa. Ba yanda a labaru ba, ga nan dai ƙudu-ƙudu. Ka ce kare ana biki a gidanku, ya ce in gani a kwano na, ba a labari ba, ga nan ragwas a idonku, ba wani labari ba. An ce kaza, an yi wane ne, an ɓura kaza, an ajiye ice kaza, wani waye da waye, duka zancen banza ne. Ga gaskiya haƙiƙa. Kuna gani dai ko ƙasa babu cikin gurin nan. Wannan ita ce motar polisai ta state ɗin wanda take ɗan security cikin gurin. Su ne suke gadin gate. Kaga hanya can ta tafi, can wancan gidaje da kake gani can ma duka cikin estate kin ya ta yi. So gani nan dai ina ɗan kyakkyawa, ba na iya zuwa ko ina da ko ina ba. Yanzu na bi nan kwana na shiga in nuna muku. To, ku moriya.
Ware fillo. Gadiya wani jawo tana bari kananta. Duniya ta sake Fulani tallan nama. Duniya ta sake Fulani tallan horo. Duniya ta sake Fulani sai da isanci. Bare bari na kallo Fulani na aiki. Bare bari na kallo suna ta wannan aiki. 'Yan duniya gani na har na sirniko daga nan guri na kewayo don na bi gurare da yadda kuke gani na kewayo. Yanzu gani nan zan kewaya in yi ta wurin hanyar inda gidana yake. Gaskiya 'yan duniya mu nemi kuɗi fa, wallahi mu nemi kuɗi, mu nemi kuɗi. Babu wani abu da za ka cewa mutane kai ni waya can dai inda na nuna muku yanzu gate ne na wurin huta. So gani nan wannan shine hanyar zuwa gidana. Gaskiya inda nake gaya muku a nemi kuɗi, mu nemi kuɗi wallahi. Kuɗi halal su ne masu daɗi. Kuɗi su ne namiji, suke sa namiji ba wani iya soyayya ba ne ko wani iya datsa 'yan mata kalamu wani waye, duka wannan banza ce, hauka ce, takwakiya ce, ciyawa ce. Kuɗi alaji su ne ke magana. An dai kana da su harkokinka za su biya, za a saurare ka. Ka yi hal idan ma an kai maganar da ba ma ta dariya ba ce, za ka ji wa an sun bi ka sun yi dariya. To wannan shine bakin magana na gode.